kuma allurar rigakafi tun daga kan polio za mu san cewa ba magani ba ce, cuta ce. ina jin kafin in zo watakila ya yi bayanin yadda ake kowannensu, wadda aka fara yi ta wanda za a soka ma mutum allura wadda ake da matacciyar guba. Ni ba na so a ce wai maganin allurar rigakafi, ruwan gubar polio don shi ne gaske lamarin guba ce. Virus, live virus, kwayar cuta mai rai wadda aka lallasa ta attenuated, ita ce ake saka ma yaranmu, ko kuma mun ja mu tafi Saudi Arabia dan an rena mu. Dattijo muna tare da shi ɗan shekara 90 an buɗe bakin shi ana ɗaga mashi ba polio saboda rainin wayo. Ya haye shekara 90 ba abin da wannan shekara 90 ba abin da yasa suke wannan ba wai mutanen bane, su mutanen Saudi Arabia, gwamnatin Saudi Arabia a hannun America take. John Parkin a cikin littafin shi The Confession of an Economic Hitman ya yi bayani cikin babi biyu yadda suka shirya mallake Saudi Arabia da ma yadda suka taimaka ma Osama bin Laden ya zama musu karfan kafa. Dan idan kana yaki da abokin gabarka ko wani abokin gaba da haka ne wanda zai taimaka maka, za ka ce ba za ka karɓi taimakon shi ba ne? To abinda suka yi ma wane ne ya yi training al-Qaida? America. Waye ya biya kudin Saudi Arabia? Shi yasa suka san America, suka san sharrinta, yanzu kuma suka zama, in gaya muku a lokacin da Reagan shugaban ƙasa Kaboyi yake shugaba, mutanen Afghanistan da ake kiransu ɗaliban yanzu ko al-Qaida, lokacin ana kiransu Afghan Mujahidun, sun kai ziyara White House, fari ko bakin gida na America, inda ake shirya bakin shiri ga duniya. Reagan abin da yake ce musu, kun ga mutanen nan mutane ne masu muhimmancinsu ya kai ga iyayenmu da suka kafa America, irinsu Abraham Lincoln, irinsu George Washington a wannan lokacin. To su ne waɗannan yanzu suka zama shaidanu ko suka zama shaidanu ko dodanni a wajensu ga duk wanda ke goyon bayansu. Ban da yanci in goyi bayan wani sai ke na zama al-Qaida. To sai al-Qaida su ba mutane ba ne, ba su da ra'ayi ne, amma sai aka cinna musulmi ma a kansu. Musulmi da kan za su tsaya su kama dan yana nuna wani bajinta ne ya kama dan al-Qaida. Duk shirin waɗannan mutanen ne, kuma dukkanin waɗannan abubuwan suna zuwa ƙarƙashin globalization ne. Al'aulama, wani malami ya rubuta, sai kwanan na samun littafin al'aulama ru'ya islamiyya. Kowane fanni da suka shiga su mallake duniya sai abin da suka ce, an shi ne kawai a takaice al'aulama ne. To saboda haka waɗannan abubuwa da suke yi abubuwa ne waɗanda suke na mallakar duniya. Saudi Arabia akwai wani rubutu, kila waɗansu abubuwa da nake faɗa ba su da alaƙa da wannan, amma dai kila za su yi amfani. Aisha Umar Yusuf, matar Kabiru Yusuf, shugaban jaridar Trust, ita ma marubuciyar gaske ce, mace ce yar uwa mai kishin musulunci, don hau wata jarida suka kafa Muslim World View. Yawwa. To ni na daɗe ban san abin da suke ciki ba, zan bincika, don akwai wasu 'yan uwa matan yan uwanmu da sauransu da matanmu da suna shiga ciki, to amma na ga abin ya sanyi. To ita mun sha magana da ita, ta ce wallahi waɗansu musulmi ma su kanta suke wai sunan da suka sa Muslim World View. Me yasa za su sa Muslim World View? Kawai sunan saboda lalacewa. To ita ta rubuta lokacin da sarkin Saudi Arabia Abdullah na yanzu da ya zama sarki, bajan dace yana wali al-ahad,
tsarin da babu shi a musulunci idan kawo shi aka yi to ta yi rubutu ta rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga sarki abdallah, an open letter to king abdallah. A ciki tana jawo hankalinsa ta ce don allah da annabi ku yanzu magana addini kar ku nemi faranta ma amerika don duk abin da kuka yi ku yan ta'adda ne. Hatta wannan ƙaryar da aka kitsa ta September 11 duk yawancin waɗanda aka tuhuma a yan Saudi Arabia ne kuma suna nan da ransu, kamar yadda mai littafin Stranger Than Fiction yake faɗa, har da hotunansa ya kawo, suna nan da rai, amma an ce sun saci jirgi sun karo da shi duk sun mutu kuma sun rubuta guri ɗaya. A takaice wannan wani babi ne kuma daban mu bashi. To ta rubuta a ciki take cewa mun ji an ce ana so ko an cire ayoyin jihadi a cikin manhajar karatu na Saudi Arabia, har ma mun ji an ce duk makarantun allo ana so a rurrufe su don anan ne ake kyankyashe 'yan ta'adda. Muna fata ba da gaske ba ne. To bara shekara 3 baya ina jin da na je Saudi Arabia a Makka, 'yan Makka ne muke hira da su, suka ce gwamnan Makka ya kulle ya sa an rufe makarantun allo wajen guda 400. Wannan gaskiya ne ko shakka ba? Yawwa. Sai na tuna kawai da abin da Aisha ta faɗa. Wannan gaskiya ne. To saboda haka har ma sun yi rikici da ministan ilimi ciwon zuciya ya kama shi ya mutu. Dama yana da hauhawar jini ya rasu. 'Yan ƙasar na ta tsine mishi a ɓoye don baka yi safi ka fito fili a Saudi Arabia ka soki shugaba ba, duk illarsa da irin shakiyancin shi. Ya saba manhaji. To ya saba manhaji, kuma wai wasu sun ce mun ɗaya daga cikin dalilan da ya bada shine duk masu koyar da karatun allon nan anan ba wai balarabe dan Saudi Arabia sai guda 16. Wai sharaɗin kuma sake buɗe su shine sai an samu dan Saudi Arabia balarabe. Malam waɗannan maganganu wallahi da gaskiya ne. Akwai aboki na Fauzi Muallim, asalin iyayen shi 'yan daura ne. An rufe makarantar shi wadda na sha halartar makarantar, ya haddata da 'ya'yan musulmi da yawa. Kuma wannan shi ne sharaɗin da ake, sakamakon rashin cika wannan sharaɗin yanzu makarantar Fauzi ta mutu. Saboda haka ba mamaki dan an je ana polio shi ya sani amfanin shi ga babban, ni ban san ko yana da amfani ga babban mutum ba nan dai. To amma amfanin shi a yaƙi tunaninka. Ka je ka sauka Jidda, ka ga larabawa a Saudi Arabia dukkaninsu 100% musulmi ne. Kana ganin ma cewa musuluncinka bai cika ba sai ka je Saudi Arabia ka yi aikin haji. Duk duniya ba inda za ka je ka yi aikin haji. Kun amince suna da gaggan malamai, haffatawawi suke badawa, ba inda za su bari a yi abin da ba daidai ba. Ana ɗiga maka, to ashe koliyar nan ma da ake ce mana ba daidai ba ne, sa saba mu shari'a musulunci, a ce wancan banza ne, dan ba haka ba a Saudi Arabia za a bari yayi. To bari in je in bada dana, me zai hana bada dana? To yana ɗaya daga cikin dalilai shine ake ma manyan mutane, dan ba haka ba ni polio yanzu ma ta kashe ni ta makara. Ta wajen sa wa mutane cututtuka da za su kashe su don su ragu. To saboda haka maganar Robert McNamara nan nake so in kawo, alaƙar allurar rigakafi ko ba polio ba ce da kashe mutane. Shi Robert McNamara na riga na bayanin waye. To ko yanzu in ka je intanet, ban san mana manta address din, amma in ka sa Robert McNamara draconian measure, to za a wannan magana za ta fito, inda yake cewa ina jin draconian shine abu na ke ƙasar zuciya da rashin tausayi. Draconian measure, wasu matakai na rashin tausayi dole ne mu ɗauke su saboda mu rage yawan jama'an nan. Domin rage yawan jama'a
ga alama ko mai yiwuwa ne dai wato ba a yin abin da ya kamata. Saboda haka muna bukatar samo hanyoyin da za mu rage yawan mutane ko mu ƙara yawan mutuwa abin da yake faɗa kenan. One must increase the mortality rate. Dole a ƙara yawan masu mutuwa musamman yara yace haita yaya ta hanyar sa musu yunwa da cututtuka. Akwai wani likita Dr. Kalakerinos, na jin mutumin Australia ne, ya fi shekara 40 yana ma kungiyar lafiya ta duniya aiki, World Health Organization da Save the Children Fund, ita ma wata kungiya ce. An yi dogon interview da shi, a ƙarshe abu na ƙarshe da aka tambaye shi aka ce yanzu menene abu na ƙarshe da zai faɗa game da waɗannan lamura, game da irin waɗannan ƙungiyoyi, bayan ya faɗi sharrin allurar rigakafi. Likita ne kuma ya fi shekara 40 yana ma wannan ƙungiyoyin ba aiki, sai da aka koda shi ma aka faɗi irin matsayin shi da irin ƙwarewarsa. Shi ne sai ce to ni abu na ƙarshe da zan faɗa shi ne waɗannan ƙungiyoyi irin su World Health Organization, ƙa'idarsu wadda ba a rubuce ba, unofficial policy shine genocide, kisan kare dangi. Yace a zahiri suna nuna suna taimakon yara amma wala kashe suke. Yace ni a nan ƙasar ne likita ne da sauran ma'aikatan lafiya ba mu isa mu san abin da suke shirya ba, kila sai irin su Robert McNamara kenan. Amma ni abin da na fahimta duk abin da suke bai wuce kisan kai ba da kisan kare dangi. Yace idan kana son ka gane abin da nake faɗa, ka ga irin shirin da allurar rigakafi ta yi, kar ka zo Australia, kar ka tafi New Zealand don kasashen turai ne, ka tafi Afirka kai kallo. Wallahi in ka zo Afirka kam za ka ga yadda illa allurar rigakafi, musamman in ka je Zayar da sauransu. Zayar Congo kenan, duk duniya ba masu arzikinsu na ma'adanai, amma in ka je suna cikin wanda suka fi kowa talauci a duniya. Ina da wani dan uwana da soja da ya tafi kwanan ya ce in ka gansu abin tausayi da dauda da cuta da yunwa, yara na bunka suna maka haka, amma kaga turawa a can cikin daji suna ta haƙo gwal da sauransu da su damu, ba abin da ba su da shi na tattalin arziki wanda zai ba da ci gaban duniya, ba wanda ba su da shi. To shi yasa suna cikin farkon da aka kai musu HIV virus, kamar yadda ne bayani William Douglas, Dr. William Douglas ya faɗi yadda aka kago HIV, kamar kuma yadda London Times jaridar Ingila ce ta ranar 11 ga watan Mayu 1987 suka kawo bayani irin da kusan mutane miliyan 900 da wani abu, wato kusan biliyan aka yi ma allurar rigakafi da wannan gurbataccen maganin da aka gurbata shi da HIV virus. To saboda haka allurar rigakafi na da alaka da maganar kai da yawan jama'a. Bayan wannan ita kanta allurar polio ba abin da take illa haddasa ciwon polio. Akwai wani marubuci ba Amerika, Miller NZ ko, ya yi wani littafi, vaccines, are they really safe and effective? Alluran rigakafi shin gaskiya ba su da hadari sannan kuma suna da wani tasiri wato wajen hana wato cuta? To sunan littafin kenan. To a ciki akwai inda yake cewa shi kuma wannan kwararre ne wajen fannin, ya karanci fannin virology. Menene virology da Hausa? Kwayoyin cututtuka. Ya kware a karatun sanin kwayoyin cututtuka, virologist.
yawa ga shi to yana da littafi kato suna nan akan website ok akwai wannan littafin ko yawa to shi ke abubuwan da ake faɗi suna nan mu da kaɗan dukan waɗannan littafan da waɗannan references ɗin gaba ɗaya suna nan akan thinktwice.com dukansu thinktwice.com dukansu suna nan kowa zai iya copy su to daga cikin abubuwan da yake faɗa shine vaccine ɗin nan vaccine abu ne wanda yake ko oral polio vaccine ya faɗi shekaru watansu shekaru akwai shekarar da yake bayanin cewa kila kai za ka iya tuna shekarun ko 1980 wani abu ne 70 wani abu tun daga lokacin ya ce duk wani ciwon polio da ya kama wani america ba wani abu ya haddasa shi ba sai wannan allura 78 yawwa har zuwa yau ko da ke sun daina yi amma ba sun daina yi ba ne saboda allurar rigakafi ta kashe cututtuka kamar yadda dr eleonore mckibben take faɗa ta ce ta kawo statistics lissafi da kasashen turai har america din na cututtuka har da polio a ciki lokacin da aka tilasta wa mutane a yi irin karuwar da abin yake da karuwar mace-mace da aka mutane suka dinga tashi tsaye suka dinga yakar abin sai ya dinga raguwa har aka zama ba cutar ta ce to saboda haka ba allurar rigakafi ba ce abu biyu shi ya kashe cututtuka irin su agana da sauransu ko yan rani da sauransu polio din abu biyu a kasashen turai yake ya kashe cututtuka ba allurar rigakafi ba kyakkyawan da tsaftataccen muhalli da kyakkyawan abinci don ma'anar garkuwar jiki ba abin da ke karya ta irin yunwa shi yasa ni masu cewa idan aka samu yaro oral polio vaccine kamar yadda ya bayani guba ce mai rai da aka lallasa ta wayan ta shiga jiki sai kwayoyin halitta da suke kare jiki su zo su yaƙe ta to dama tana da rauni sai su gama da ita idan mai karfin ta zo sun gane yadda take wa shikenan sai su yaƙe ta ba magani bane to ni tabbai da nake masu goyon ba abu nan kan ce musu to jikin da yunwa ta raunana ya zai yi yaƙi da koda guba wadda take mai rauni ce saboda haka babu mamaki da ake zuba ma yaranmu ruwan gubar a polio kuma ya kama su ciwon ya kama su wannan tabbataccen abu ne a farfesa kaita a wata makalar shi ko kasida da ya gabatar a kuru a jos nips a shekara ta 2003 lokacin da ake likicin wannan abu ya fara zafi yanzu an ci galaba da mutane an lallasa su sun yi shuru yanzu ko ake yin tsayar to ya yi inda ya yi wata makala da sunan why polio vaccine should be suspended abinda zai sa lalle a dakatar da yin allurar polio to ya kawo wata jarida ta wata cibiyar kula da lafiya ta america center for disease control and prevention wadda a ranar 1 ga wata sunan jaridar tasu polio news to ya kawo inda suka tabbatar da cewa a ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2000 cewa bai kamata a ci gaba da kasadar karbar allurar polio ba ta oral polio vaccine domin tana haddasa ciwon polio shi yasa aka daina yi a america ba wani dalili ba ƙarya ne wai a ce wai dan an kauda cutar ne to abubuwan da suka faru a najeriya sun tabbatar da wannan magana akwai jaridar leadership ta ranar 8 ga watan 10 shekara ta 2007 a shafi na farko sun kawo bayanin yara 69 da suka samu shanyewar inna bayan an ba su wannan gubar ta polio har aka yi hira da wani likita yana aiki a wannan cibiyar center for disease control and prevention yake cewa ai ga abin da yake cewa da turanci the vaccine is the most effective tool we have against the virus but it is like fighting fire with fire
wannan allura ko shiri na wannan rigakafi na polio shine mafi tasirin hanyar da muke da ita ko wani abu da muke da shi na yaƙi da wannan cuta, amma ku sani yin amfani da shi daidai yake da za ka kashe wuta ka je ka kashe wuta da wuta. Yanzu da Allah a hankalce an ce ga gobara nan sai ka ɗauki bakin wuta, a wanda yanka mamaki ka zai sai za ka kai ɗauki da taimako wajen kashe wuta, sai ka ɗauki wuta ka kai wuta a wurin. To da kan shi likitan CDC abin da yake faɗa kenan. Wannan ya nuna mana gaskiyar binciken da suka tabbatar da duk kuma cewa wanda ya ce ƙarya ne ya zo ya faɗi cewa ƙarya ne, ya faɗi wani mai bincike wanda ake iya aiki da maganarsa na Allah da annabi ko ba mai tsoron Allah bane ko cikin kafiran da ya bi hanyar kimiyya ya tabbatar da cewa ba haka bane. Shaida ta biyu, a cikin wata jarida ta Daily Trust ta ranar 17 ga watan 8 shekara ta 2009 shi kuma an samu yara 124 sun samu shanyewar inna bayan an ba su wannan guba da ake ɗigawa a baki ta polio. To wannan shaida ne a Najeriya din, kuma jaridun Najeriya suka buga kuma ba wanda ya kalubalance su, saboda haka ni na yarda da gaskiya su 100%. Don yadda suke yaƙi da masu yaƙi da polio din nan, idan da suna da wata hujja da sun tashi tsaye sun kare, amma ba ka iya kare abin da ba zai karu ba. To ina jin waɗannan guda biyun nan ma sun isa su ba mu shaida. Sannan kuma akwai wasu ma jaridun, akwai wata yarinya ina iya tunawa da aka dinga abin na Daily Trust, Weekly Trust, ta samu shanyewar inna bayan an bata wannan gurbataccen guba ta polio. Iyayenta suka tafi wajen masu yaƙi da polio don a taimaka mu, suka ce su ba wannan taimakon suke ba, taimakon rigakafi suke, ba taimakon an kama cutar ba. Bayan ko polio ne ya haddasa mata wannan, an tabbatar. Ina jin duk shekarun baya an samu wannan. To ban san ko a nan gabar in tsaya ko kuma in yi bayanin, amma ina jin a gurguje ya kamata in bayanin binciken da aka yi ya tabbatar da illar waɗannan abubuwa a nan Najeriya, ko kuma daga nan Najeriya aka fita ƙasar waje aka je aka yi. Za mu so wannan ka. To akwai bincike kamar kashi 3 a rubuce, shi farfesa yana da su, ni ma na da su. Wani ma ɗaya ma guda biyu wajen shi na samu, kai dukansu ma ɗin. Na farko bari ɗauko wannan tarihi, akwai ɗan uwa, zan faɗi su, ba su a faɗi sunansu wani lokaci idan an riga an ɗan ba su guba sun kaci. Ka faɗa a basu. No, ya za ka basu? To shi kenan da a basu. Akwai bincike da aka fara yi na farko da na sani a nan Kaduna a shekara ta 2003. Shi wannan wani likita ɗan uwa a cikin masallacin Kwango mukan yi sallah da shi, yana nan Teaching Hospital. Ina bayani muna darasi haka, yana ɗan jin wannan, ba ma ya zama yana ganin kawai shi ra'ayi ne na gidadawan malamai wanda ba su da wata hujja watakila, kila shi bai damu ya binciken wannan lamarin ba. Sai nan abubuwa suka yi kamari, gwamnati ta rasa da za ta bullo, sai ta ce a zo a ji a bincike mana ɗin da ake so. Da shi da wani ɗan uwa wanda su suke tare, shi ma farfesa ne yanzu, da wani ɗan uwa wanda makwabcina ne farfesa ne a chemical pathology, yanzu ma ba su chancellor ne a wata jami'a, da permanent sakatare na ma'aikatar lafiya a nan Kaduna a wannan lokacin, shi ma da nan Teaching Hospital yake aiki.
suka tafi, gwamnati ta tura su, gwamnatin Kaduna suka tafi Kano, Aminu Kano Teaching Hospital, suka zo nan ABU Teaching Hospital Zaria, suka je ABU Teaching Hospital Kaduna. A ɗakunan bincikensu suka yi bincike. Rannan shi wannan bawan Allah sai ya jira ni, aka gama sallar isha sai ja ni gefe ɗaya, malam ai na je na kasa bacci. Na ce me ya faru? Ya ce kaji ni ban ba wanda ma san ana bincike akai. To sai na ce mishi kaga irin abubuwan da muka gano a ciki na hana haihuwa na binciken da muka yi. Na ce ya kai na depo provera? Ya ce ai ya kuma ita depo provera allura ce da ake wa mata wata uku saboda kada su haihu, wanda a 1975 Upjohn Company suka fara yin ta a America. Suka nemi hukumar abinci da magunguna, da yake muna kwaikwayon America ne, United States Food and Drug Administration, muna da Nigerian Food and Drug Administration, NAFDAC. To kamar irin sai idan kai wani abinci ko na gwangwani ko meye ko magunguna sai ta baka izini, dan za a sai an gwada. Amma na Najeriya ku shiru kawai, ka kuce komai, ba wai maganan gwaji bane, yawwa maganan biya ne. To saboda haka suka nemi wannan hukuma ta America ta ba su damar a ci gaba da sayar da magunguna, aka ki. Saboda me? Saboda an gano yana sa kansa na mahaifa, yana sa kansa na nono, yana haddasa rashin haihuwa na dindindin, permanent infertility. Akan wannan aka hana ma yin wannan allura a America. Amma yanzu haka ana yin ta, domin wannan kamfani suna da reshe a Belgium. Gwamnatin America na ba da kuɗi ta hanyar kungiyar ta wannan algunguma USAID, ana kawo mana nan kasar. Yanzu in ka je da matarka Durumi Clinic za a yi maka kyauta. To ga illar da ke ciki. Shi kuma wannan likita ya ce mun ai abinda suka gano ya fi wancan ma. Za mu je mu kai sakamako, zan ga maka yadda aka yi. Ya dawo, da suka dawo ya kawo mun ko bayani, ya ce ai an kira NPI, National Program of Immunization, sun zo an yi ta darga, aka nemi aka yi ta yi da abin da za a ba su shiru. Suka ce a'a, aka ce to ba za a karbi wannan sakamakon ba, domin duk dakunan binciken da suka je suka gurbatattu ne. Sai a sake bincike, sai dai a sake bincike. Ya ce to za mu je mu sake bincike. To wannan sake binciken da suka sake, ina da report din wanda aka mika ma ministan lafiya a wannan lokacin a November shekara ta 2003. Kuma da aka yi wannan binciken akwai observers guda 3 daga kungiyar lafiya ta duniya, akwai facilitators, ban san da zan fassara su ba da Hausa, su ma guda 3 daga NPI din, wannan hukumar yin allurar rigakafi ta ƙasa. Lokacin Dr. Awasuke, ko ɗalibar ku ce ma nake ji, ita ce Director General. Senior ɗin Awoshika. Oh, senior ku ce ku Awoshika. Ok, yar gidan Okotiobo, ministan kuɗi na farko na Najeriya. To ita ce. Suka je suka sake bincike a ɗakunan bincike 5, hadda na National Hospital na Abuja, hadda na NAFDAC. Suka sake gano wannan gurbata su ma a cikin nasu bincike. Amma an danne wannan maganar binciken da. To wannan na farko kenan. Na biyu, akwai binciken da duk zan gama da na gwamnati tukun. Akwai wanda aka kima bayyana mana binciken, balle mutum ya gani. Yan jarida ma an je, wanda aka yi tafiya da shi aka yi binciken an hana su. Aka tafi South Africa da farfesa Shehu wane ne? Shehu Umar ko Umar Shehu. Shi dama ma'aikacinsu ne. To aka tafi da shi, maimakon a ɗauki waɗansu aka ɗauko wani daga kudu, su farfesas guda 2 suka tafi suka yi binciken nan da ɗan jaridan Trust guda 1.
aka ce masa sun dawo da sakamako ɗaya aka ce za a aiko da ɗayan, amma duk lokacin da za a buɗe a yi bayani za a kira shi ɗan jarida. Ya ji shuru shine sai ya nemi cewa to da Allah ko ba za a buɗe shi dai a bashi kwafi mana. Aka ce wannan takarda ce presidential and ministerial document, wannan takarda ta shugaban ƙasa ce da minista, ba a bashi ya dubi ba. A wannan jaridar na manta ta ranar da aka buga wannan ta Weekly Trust, ina da ita kuma kana da ita nake ji. To wannan kenan. Sannan akwai binciken da ta hanyar shi na samu report din. NAFDAC sun tura mutanensu su uku, South Africa da India, sun je sun bincike su ma duk gurbatar da ake magana dai na wato kwayoyin da suke magungunan da suke ma kwayoyin halitta na haihuwa illa an samu su a ciki. Yana da shi tun wajen shi na samu. To biyu kenan. To sai na uku, a wannan shekarar da Jama'at Nasarar Islam, da yake abin ya shafi musulmi ko su ake ganin su ne cikas cikin musulmi da Roman Catholic, su ne masu kin maganan kai da iyali, su dama Protestant da sauransu bayan turawa ne. Jama'at Nasarar Islam ta wani dan kwamiti, ina jin da farko ba so su gayyace shi ba ma, to aka yi magana dai saka da sauransu suka gayyace shi da kuma malaminsa Professor Abdullahi Mustapha, Vice Chancellor na yanzu, tunda duk fanninsu guda. To aka gayyace mutane hadda wanda ya musu bincike wanda ba fannin shi ba ne, kuma shi suke tayata wasu majalisar World Health Organization, ƙungiyar lafiya ta duniya. Aka zo aka kira mitin, ni ma sun gayyace ni, ko da kini ba ƙwararre ba ne, ko saboda siyasar da ciki da nake abin nan. A nan na sani muka ce to ya kamata Jama'at Nasarar Islam ta yi magana ta ce ma gwamnati ta dakatar da wannan abu sai mun tabbatar da ingancinsa, sai an tabbatar da ingancin. Suka ce ba za su iya ba, ba za su yi wannan ba, sai dai kawai a samu wanda za su je su binciken abinda aka gano a mutane bayani. Shine da shi ya tafi India bayan ya kwakwashi samples daga jihohi ma da dama. Farfesa Abdullahi Mustapha ma ya tafi Ingila, suka rubuta rahoto daya, joint report, suka sa hannu. Su ma sun gano gurbata, ba wai kawai shi a nashi ba na ma kwayoyin haihuwa illa ba, hatta da wasu kwayoyin da wato cuta da suke sa kansa a cikin waɗanda ya ɗiba ne. Don kamar kafin in zo kila ya muku bayanin wannan yiwuwar cewa a samu gurbata na abin da suke sa ciwon kansa a cikin wannan abu. Yawwa. To aka zo za a karanta bayani. Ni dai na san tunda ni ba kwararre ba ne, ba a kira ni ba kamar yadda aka kira ni da farko. Aka zo kuma na san da aka zo aka yi bayani an kira MPI, to a nan ne aka ce ba a yarda da wannan sakamako ba a karbe shi ba, amma ba a faɗi abin da yake ba daidai ba a ciki. Ka'idar bincike ma ta ƙungiyar lafiya ta duniya suka yi amfani da ita ko? Amma duk da haka aka ce ba a yarda da ita ba, amma ba dalili. To yanzu a je a samu tabbas, verification, a tafi India har Indonesia ma ana jin ko sun leka ne, suka yi dan yawon shan iskansu suka dawo. Aka zaɓi, ba a tafi da su ba, su da suka yi binciken nan, sai aka zaɓi ƙwararru cikin sarakunan gargajiya, ƙwararrun masana sarakunan gargajiya suka tafi. Sarkin musulmi na dawowa a jaridar Trust, ni ina da ita, advertorial, ya buga baro-baro yana gode ma Obasanjo da ya ba su damar suka je suka yi wannan bincike, suka tabbatar da ingancin wannan al'amari, ba wani abu a ciki.
to wannan abin da ya faru ga wannan binciken kenan har yau abin da suka yi kenan. Saboda haka cin amana da ke cikin wani al'amari, cin amana to kuma akwai labaru biyu da zan gaya muku wanda yake nuna ba wai an san babu illa bane a cikin wannan. Amerika haka ke take so a yi, haka za a yi. Labarin guda biyu shine akwai wani tsohon gwamna muke magana da shi a Abuja, yake cewa ya san shekarau memba ɗinmu ne, ko jiya mun yi mitin da su a National Islamic Center ɗinmu. da Allah a yi masu shekarau magana, ya ce kada a yi polio ɗin nan, ya fito ya dage. Ni yayin da ni a jiha ta mana ba inda Obasanjo ya je gabatar da wannan polio sai wannan jiha, na ma bai faɗe ta. To don da farfesa kai ta muka je muka mishi bayani har yawa da sai muka ji kawai shine bugonmu kaji za shi a gabatar da wani abu don hankalin mai tashi. Allah ya bani dama na same shi a wani taro, ya kawo maganar ba ni na kawo ta ba, da ne mishi gatso-gatso ya ce in kawo mishi takardu, na kawo mishi yana karantawa, ya kira matar shi ya ce to ba maganan polio. A gabana wani sarakunan gargajiya suna tambayan shi yadda za a yi game da polio. Ku ce musu ba a yi, ya za mu gaya mutanen ku ce ba a yi, in an ga gaskiya ko an yi kuskure a karɓe ta. Nan nake ƙara girmama shi. To shi ne yake ce mun a ba shekaru shawara ya yi ta ƙarƙashin ƙasa yadda muke yi, domin ni Obasanjo baka da baka ya gaya min ya ce Amerika ta ce za ta sa ma Najeriya takunkumi idan Kano ba ta yadda aka yi polio ba. Haka ne, kwarai da gaske. To sai kuma lokacin da na gabatar da takarda akan Child Rights Act nan a Kano, ne maganan section 13 din nan ko kashi na 13 da ke maganar yin allura ta tilasta mutane su yi ma 'ya'yansu allura. To wata laboratory scientist kwararriya ce game da kwararriya masanin mai ilimin kimiyya game da ɗakunan bincike, ni ba san yadda fannin yake ba, shi ya sani, amma scientist ce, laboratory scientist haka ta gabatar da kanta. Ta ce tana son ta ƙarin bayani, ta ce wannan tafiya neman ƙarin bayani da aka yi game da allurar polio a Kano da abokin aikinta aka tafi, ko da yake ita ba a tafi da ita ba, amma tun da ya tafi duk abin da ya faru sai bugo mata ya gaya mata, kuma ya tabbatar mata duk gurbatar da ake magana akwai a ciki. Amma abin mamaki suna sauka a Abuja sai aka yi gaba da su kawai kai tsaye zuwa fada shugaban kasa, a nan aka ja kunnensu kar wanda ya ce an gano wani abu. Wallahi matan nan bayanin da take nan, kuma aka yi shuru a cikin samina da muka yi a Bayero University a boardroom na Faculty of Law. To waɗannan abubuwa guda biyu ne sun sa jikina ya sanyi, saboda haka da gangan ake abubuwan nan. Hatta likitocin da ke dagewa a yi wannan, wasu da dakikancin likitoci, waɗansu likitoci kasan da likitoci da lauyoyi ba dakika mutane irinsu. Kwarai da gaske. Da lauyoyi da likitoci. Wani na sha gaya musu, an nan kan faɗa musu. Kidahumai sai abin da kawai aka yi setin tunaninsu da yawansu. In ka saita su kuma nan za in ka saita su nan baka raba su da wannan, sun rike ko za su mutu a wurin. To saboda haka, amma akwai likitoci masu 'yancin tunani. Wallahi na da yar uwar da ba ta ma yayanta likita ce. Ina da waɗansu takardu na bayanin sharrin allura polio nan, likita ne ya bani waɗansu, sai shi ma bai da waɗannan abubuwa ba. To amma mafi yawancinsu wallahi su, akwai wata likita, yara na ba su da lafiya, ai wata yarinya cikin yana sai aka kai ta, kai kun mata allurar rigakafi. To ita iyali na san ba a yi, ba sai ita ma ta yarda da akwai illa a ciki.
to don a zauna lafiya kada a tsaya ana jaye-jaye ta ce ta ce haba shi yasa abin ya zo da sauki yanzu kuma da ba a yi ba sai ta ce wannan kamun cuta kuma da ya shi yasa ya kama kuma kame ne kawai kamar da shi wa farfesa yake faɗa kame kawai to kaman su ne abin da kai bincike ka gano to saboda haka yan uwa wallahi wannan abin yana da hadari kwarai ni shi yasa ni nake ce mishi dole ya zauna ya rubutu a littafi ni ma dan abin da na sani shi ya da turanci yi da hausa tun da mafi yawancin wanda ake so a kashe dinnan ma ba su iya karanta turancin to ni shi kan shi kai da iyalin nan abin da ya sa ma har na shiga na ta bincike har ne karo da kuma wannan ta sama shine cewa a 1991 ina karanta jaridar New Nigeria sai na karanta wata makala da aka ɗauko daga wata jarida ya karama ta America ta wannan ƙungiya da ake kira Information Project for Africa wadda ita Elizabeth da na fara muku bayani ita ce shugaba ita su suka kafa ta to abin da ke cikin abin da na karanta daban da abin da yake abin nan ra'asul mawdu' wato title din maganan kai da iyali da kudaden da ake turowa America da kungiyoyi aka dan yi bayani a shafi daya ko shafi biyu akan Najeriya wanda kuma san daga America suka rubuta sai aka sa mishi Quran according to George Bush sai abin ya bani mamaki na ce to sai na karanta wannan abin gani Quran according to George Bush to sai naga abin da ke ciki daban abin da ke wannan daban kila abin da sa suka yi wannan title din ana so a jawo hankalin musulmi ne a nuna musu Qur'ani ya da wannan bayan su George Bush ko isin manufarsu ake so a cimma watakila ni fasara da nan kenan to daga nan sai na fara ganin illar wannan al'amari to su wannan ƙungiyar sai na rubuta musu sai ita wannan matar wasiƙa ta je wajenta to shine akwai takardu da yawan gaske da ta aiko min da su gaskiya har da littafai to saboda haka wato asalin da na fara wannan bincike ke so shi yasa da ƙarshe sai na ce garin rubuta littafi sai na rubuta littafin da ma san da shi ba ni ban san yadda zan mutane a Kano aka buga ba su da sha'awa mata da maza kila mata sai labarun tatsuniyoyin soyayya irin na India da za a zo a fassara har yanzu na san wani katon bookshop kanti a Kano duk ba komai sai irin wannan littafin da tsofaffi da waye wasu sun gama karanta su dawo da shi su dan sayar da wani abu wasu kuma su zo su sayi irin wannan tsofaffin su sai wani sababbin akwai na aro ma a zo a biya na haya kai da sauransu to sai dai irinsu ni sai na rubuta kayyade iyali ko tsara iyali hadarinsa da matsayinsa a musulunci wanda daga takardun da ta bani na dan tsatsakuru wasu abubuwa na rubuta da Hausa na yi babi 8 har da maganan yadda musulunci tsarin da ya na magance talauci to mun su akan talauci suke dogara idan muka yawa za mu kasa ci da iyalinmu za a kasa ba su ilimi ingantacce ilimin boko fuske ne waye ya rubuta kasar nan yake janta zuwa ga halaka ba masu ilimin boko bane da ba addini a ciki to amma wai in baka ba ɗanka ilimi na musulunci ba ruwan kowa in ɗanka bai iya fatiha ba komai amma bai iya turanci ba abinda zai baka takaici da haushi ka rasa ma yadda za ka yi tunani idan kiristoci suka kafa makaranta za a ga mutanen mu sun kai 'ya'yansu yanzu haka misalin da zan bada a cikin Congo akwai makaranta a cikin coci ma take amma akwai mutanen musulmi da suka kai 'ya'yansu wai za su iya turancin banza dofi sai mutum ya yi irin wannan makaranta zai iya turanci waɗansu da yawan kamar ni ban firamare ba ma kuma haya musulun ne to saboda haka wani maganin ingantaccen ilimi kuma turancin da ne na banza kila da ba ni za a ji a nan tankaho da shi ba su tunanin Allah ba su tunanin nasu kokarin na kansu
ka ɗauki ɗinka ka je ka kai shi sadaka coci ka mishi sadaka da aƙi da shi. Saboda haka yana cikin duk irin waɗannan abubuwa na lalacewar mu. A ƙarshe abin da nake cewa wallahi duk irin matsalar mu, babbar matsalar mu shine gaba ɗayan akhlaq ɗinmu mun ɗauke su mun watsi da su. Akhlaq ɗin namu da muke renawa ko ba mu san su ba, su ne mu ne su. Can ke manzo Allah sama a hadisi mai ce innama bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq innama adatu qasrin, ba wani abu da yasa aka aiko ni sai li utammima makarim al-akhlaq. Makarim al-akhlaq mun watsi da su, mun watsi da kanmu ne da rayuwar mu. Shi yasa ake kashe mu kamar beraye ba abin da za a yi. To saboda haka Allah ya yi mana baiwa, Allah ya mana ni'ima. A duk mutanen da Allah ya musu ni'ima, Allah baya canja musu da ni'ima. Da ni'ima da ni'ima larabci ne. Ni'ima da ni'ima kishiyoyin juna ne. To bayan da za Allah ya mutane ni'ima ya zo ya canja musu da ni'ima sai in suka canja suka lalace. Zalika anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba ya canja ni'imar mutane ya kauda ita ya kawo musu ni'ima sai sun canja kawunan su sun lalace. Wannan ba wani abu ne, sai wannan akhlaq din ake magana. Haka kuma muna cikin wannan hali ba abin da zai canja sai mun canja wannan abu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan ka'ida ce ta Allah, ko mu suwaye ba mu isa Allah ya canja ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kafirai abokan gabanmu sun san wannan al'amari, shi yasa kullum shirin da suke na raba mu da waɗannan akhlaq din namu, na raba mu da ainihin musulunci da fahimtar mata gaskiya ta musulunci. An yi taro a 1930 da wani abu a Palestine na mission wanda aka tura su kasashen musulmi su yi aiki a kansu. Duk wanda ya tashi sai ya dinga nuna rashin gamsuwa. Ai ba mu samu musulmi yan cikin cokali ba sai musulunta ba, ai ba su zama kiristoci ba. Paparoma na lokacin Samuel Zoma yake ce duk na ji abin da kuka faɗa amma kun yi kuskure. Kun sani musulmi na gaskiya ba shiga addinin Kirista, ba zai shiga ba. Ɗayan biyu ne ko uku, ko ƙaramin yaro wanda bai taɓa sanin me musulunci ba ka iya shigar da shi Kirista. In babba ne to yana da wata manufa, ko yana son wani abun duniya ko yana son ya samu kuɗi, ya iya shiga. Amma musulmi ne haka kawai ba da waɗannan dalilai ba zai shiga ciki. Amma ku sani ba an aika da ku bane kuma da su Kiristoci. In an haka ma an girmama su. An aika ku ne ku raba su da Allah. Idan kuka raba su da Allah, kun raba su da waɗansu akhlaq ɗinsu da halayensu da ɗabi'u wanda su ne ƙarfinsu. Wanda in aka yi haka shi kenan 'yan mulkin mallaka da suke so su mallake ƙasashen nan cikin sauƙi za su shigo musu. Idan kun tuna ko kun lura mun kama ƙasashen musulmi fa, da muka kama abin da muka fara yi muka kawo musu tsarin ilimi irin wanda aka tsara shi tsari irin na Amerika da Ingila. A cikin wannan tsarin mun tsara shi yadda za a raba ɗan musulmi da Allah. Zai zama malalaci yana son ya ci bilis, yana kuma zai zama na cewa duk abin da ya samu ko kuɗi ko mukami ko ilimi shi dai ya sharholiye shi ya cimma manufar shahawat ɗin shi. Da yawansu haka suke, kuma ku ce ba a ci nasara ba, na ruwanmu da shigansu Kirista. To ko a ƙasar nan yanzu matsalar da muke ciki kenan. In kuka duba shugabanninmu ko musulman da ke ciki, da yawansu irin waɗannan ne. Za a yi ta sallah, sallah kan akwai ta ma, wani ma zai gina masallaci a zuwa na yaban shi, masallacin Kinebi, masajidar Darar da Allah ma ba zai karba ba. Idan wani kamata ya ma sun gina masallacin nan mu koma gindin bishiya mu kyale musu masallacinsu.
dan ranar abin nan ki ga waɗansu kenan halin da muke ciki wallahi mu ne za mu iya kawo gyara kuma Allah ba zai sako da mala'iku su mana ba kuma ba abu ne da ya gagara sai dai mun watsi da koyarwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya nuna mana wani irin wannan lokacin na tafe ga kuma abin da za mu yi kowane annabi ana aiko shi za a gan shi da hawariyun ko da mabiya mazaratan mabiya wanda suke biyayya gare shi suna koyi da shi bayan sun wuce za a zo da wasu lalatattu waɗanda suke aikata abin da ba a sa su ba mummunan abu kenan kuma su rinka faɗar abin da ba sa aikatawa kyakkyawa kenan duk wanda ya yaƙe su ya tsira yana da imani man jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min wa laysa wara'a min wara'a dhalika min al-iman habatu khardal wanda ya yaƙe su da hannu in zaka iya yanzu ba za mu iya ba mu da bukatar yin haka a zo a kashe mu a banza ofi amma ba sai mun yi haka din ba yanzu ba duk kashe mutanen nan da ake tsara shi aka yi a rage yawan mutane a rage yawan musulmi a lalata musu tattalin arziki a hana su ilimi su zama cikin jahilci ba mutum mai daɗin gudanarwa mai daɗin ka ja akala shi kana juya shi irin jahili wanda ya yake su da harshen shi shi ma mumini ne yaƙi da harshe yanzu inda harshe za ka iya baka yi ba to ba wani mataki da za ka hau malamai dole su yi da baki akwai hadisi ba san ingancinsa ba amma amirul mu'minin Muhammad Bello Allah ya rahamshe su a cikin littafin shi usulus siyasa wanda ya rubuta ma umarin dallaji na katsina a lokacin da ya tambaye shi don Allah ya bashi haske ya rubuta mishi ka'idojin musulunci ne da zai gudanar da gwamnatin shi shine ya rubuta mishi wannan usulul siyasa akwai malam ya Musa ya fassara shi da turanci principles of government to a ciki na ga wannan hadisin da larabci yana cewa idza zahara al-fasadu wasakata al'alimu fa alaihi la'anatullah in ban na ta bayyana malami ya shiru la'anar Allah ta hau kan shi to zaka iya magana kai kana malami kai shiru balle malamin da zai bude baki ya goyi bayan azzalumai kafirai ko masu tsarin kafirci malamai dai sun ce hadisin da'ifi to wallahi yana da amma an gana aiki da hadisin da'ifi fi targhib wa tarhib ni na ji daɗi wallahi da ni ban taɓa sanin ni na can ni tsoro na a ce maudu'i to saboda haka a ƙarshe matakin ƙarshe shine ce wanda ya yaƙe su da zuciya yaƙi da zuciya wasu sun su fasara wai ka ƙi abin ƙiyayya ta gaskiya idan ka ƙi abu kuwa ba a zuciya zai zauna ba ƙiyayyar wallahi za ta fito ko mace ce ba ta son miji ba ta son inda ƙiyayyar da gaske ne kakan ga mummunan tasirin da a matsa mata akan wannan wata ta kashe kanta za ta dama mai hura za ta dama mai hura ta dama mata ta saka nan a ciki ko ta sa guba ko wani akwai wanda ta yanke mishi gaba daya wata ta je ta zunduma kanta a rijiya wata ta je ta sha guba ta mutu to aka ga kiyayyar ta ya fito fili to kai ma in kiyayyar ta ka ga banna da gaske ne zamu ga tasirin ta shine nake ga mazunci shine na farko duk wanda kuke cewa mabannata din nan ne ku guje su ku daina girmama su in sun zo wuri ma ku dare ku ba su wurin in sun ba ku wani abu ku ce ba ku so in sun gina masallaci ku fice ku je gindin bishiya ku sallar ku wallahi ya fi muku wannan ya isa ku ce kala ba wallahi zai ya isa kawo gyara amma ku ne kullum kuna tarare su lalatacce fasiki ta kaga wani malami ne wai ya je ya zauna a ƙasa a gaban wani lalatacce fasiki don yana da mulkin zalunci mulkin ma da aka karba
ta karkashin tsarin kafirci amma kuma ta zalunci, har su kafiran sun yarda wannan zalunci ne. Shine kuma zaka je kai malami ka girmama shi, maimakon ka jawo hankalin musulmi su gane irin abin da ake ciki, su nuna rashin yarda su. Domin a wajen tsarin musulunci shugaba ba shi kadai za a zarga ba, dan in kai talaka ba kai naka aikin ba. A cikin usulin siyasa na Muhammad Bello akwai ka'idoji da suka hau kan shugaba, akwai ka'idoji da suka hau kan ma'aikatan gwamnati, akwai ka'idoji da suka hau kan talakawa. ɗaya daga cikin abin da ya hau kan talakawa, in kun ga shugabanni sun yi abu ba daidai ba, ku nuna musu rashin yadda. Shi yasa Salman al-Farisi ya tashi, sayyidina Umar na khutba, isma'u wa adi'u, ya tashi la nasma'u wa la nudi'u. Sai ka ga mana inda ka samu yarin da kai wannan riga. Sai da ya bayani sannan ya zauna a gaban sahabbai, haka ba wani sahabbin da ya ce mishi kai me yasa, saboda haka wannan ita ce ka'ida. Amma muna kallon su suna sace sai ga mutum sai dai bai samu hanya ba shi ba. Rannan wallahi wani ke duwan labari ya ce wani yana gaya mishi ko wani kwamiti ne ko wani abu ne a Abuja, irin kila kwamitin EFCC na ƙarya wanda ba an kafa shi bane dan yaki da cin hanci, sai dai ya ci gaba da wanzar da cin hanci. Kwarai kuwa wanzar da cin hanci ba fagen shi bane wallahi. Daga dokar da ta kafa shi kai kanka in ka karanta ka san ba a yi ta aiki ba. To shine yake ce mun wani yana gaya mishi wai wani mai gaskiya cikinsu akwai wani abu da ya hada su, sai a kawo kuɗi a ba su. Ai mun koma ran maganin wani, wai shi ana ba da kuɗi ba a karba, wai za a yi maganin shi. Musulmi ne kuma duka waɗannan ba. Yanzu mu musulmi a wajen halayyarmu da mu'amalanmu wani lokaci ƙazantarmu ma ta fi ta kafirai. Ba mu'amala ina musulunci yake. Wallahi wajen gurɓata mu'amala da yin sakaci da haƙoƙin da ke kan mutum wajen mu'amala, sai ka gama sallarka da azuminka ko kun sani ya tashi a banza. Ina jin wannan hadisin dai ingantacce ne na matar da aka kawo magana wajen manzo da sama, mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan sadaka, amma tana cutar da makwabtanta da baka. Manzo da sama ya ce ba alheri tare da ita, yar wuta ce. In sahha hadis sahih. to a takaice kamar yadda aka ce ba inda za a yi waɗannan abubuwan mu gama magana a kansu. Abubuwa ne wanda tilas idan muna magana, idan ana magana dole a ɗauko abin a faɗaɗe yadda mu za mu samu gyara, yadda za mu koma kan hanya, yadda za mu je mu gagari mutanen nan. Wallahi a irin yadda muke a yanzu ba wanda za a gagara, sai dai su suka gagare mu kuma suka gagare mu. Kuma kowa ya sani lalace wannan tamu ce, hatta Kirista ya san wanda zai faɗi gaskiya. Zan jawo hankalin mu kila ka ga wannan series na When the Church Slept, wanda ya rubuta shi Trilogy, wato a cikin kashi uku. Ya yi ɗaya a cikin August, ya yi ɗaya kuma kwanan nan wanda aka dinga serializing har kashi 41. A ciki kaga yana faɗan cewa kiristoci da ake zuwa ana bombin din nan, ya ce wallahi sun fara gani ne, shi kirista ne, ya ce suna girbar abin da suka shuka ne na saba ma koyarwar Bible. Ya kotun Bible ba Bible bane, ya ce ka so Allah, ka so makwabcinka, ka so makiyinka. Abin da kuka yi a Jos shine son makwabcin naka. Mu wasu ai makwabtan mu musulmi, an ci hannun su kuka ci. Ya faɗi wannan. Wajen shugabanci ku fuskanci gaskiya wanda ya dace, don shi ba Kirista bane. Kun fifita lalataccen mutum mashayin giya wanda bai da siffofin shugabanci, kun zo kun ce shine shugaba. Kirista ya rubuta wannan. Kirista. Kuma ba da misalan duk inda aka yi kokarin, duk inda aka ce an kona coci ba musulmi ba ne, don duk wannan da aka kama ba su ci nasara ba, wajen kashi 10 wani abu duk kiristoci ne. Ya ce kuma duk inda ake taɓargaza ake tafkata asa, in kaga an kama mutane ba masu suna musulmi ba ne, na kiristoci ne.
to saboda haka a takaice abin da nake cewa dole mu bambanta da wanda ba musulmi ba in ma so mu ci nasara. Waɗannan abubuwa makirce da ake shirya mana ta wannan gefe ɗaya fa kenan, domin aulama ɗin nan ko globalization, ni wancan ɗan littafi ɗan ƙarami ne a wata 'yar unguwa nan gishila ko ɗan tsoho da wani kantin littafansa a ba tsari a wajen sai dai to ka je kai ta shine muka sa muka samu wannan. To aulama ɗin nan ya karkasa ta, akwai ta shari'iyya, akwai ta fuskan da suka shigo mana na shari'a, ta fuskan lafiya, ta fuskan shari'o'i, ta fuskan addinin ma duk ya bayanin su da kuma ya faɗi matsayin da musulmi zai ɗauka a irin wannan halin. To yana da wannan dole ne mu koma gare shi in dai muna son mu ci nasara. To sun ba a yanzu mun iya faɗa abin da muka faɗa. Allah kuma ya sa abin da aka faɗa mai alheri kuma wanda yake daidai ya ba mu ikon wato isar da wannan sako da kuma aiki da wannan al'amari. Mu kuma da muka yi ɗan wannan bayanin kuskuren da muka yi a ciki ba ruwan Allah da ma'aiki, amma kuma ba da gangan muka yi ba. Muna roƙon Allah kuma ya gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum. Assalamu alaikum. Professor Ibrahim Ahmad Aliyu daga bangaren karanta da cibiyar karanta da shari'a daga Jami'ar Ahmadu Bello, Allah ya saka da alheri. Professor kai ta zai roundin bayani na majalisin na a yanzu, amma kamar yadda muka ce jama'a wannan gaskiya an ɗiga ɗan bane, wato a bismillahir rahmanir rahim din ma to bismillah ma ba ɗin kawai aka ɗiga. Gaskiya cikin maganganun ga abubuwan da na hasaso cewa ya kamata a zo a gabata mana da lacce a wurin nan, musamman makarantar nan sabuwar makaranta ce, anguwar ita kanta sabuwar anguwa ce, ana bukata a samu wayewa kai da haske akan abubuwa. Cibiya ce ta tattaruwar matasa da mata da yara waɗanda muna ganin gaskiya idan muka ringa samun ziyarar manyan malamai irin ku to gaskiya saboda Allah abin zai zama mana babban alheri nan gaba. Professor kai ta bismillah around insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum ya uwa, wato tambaya ce nake sai in gabatar ga mutane gaba daya. Na'am. Da Allah a tsammanin mu a yau wace ƙasa ce a duniya Allah ya yi matanta albarka haihuwa? Ina son ji mutane su a babu an so shi mabawanta in wani ya ce Najeriya wani ko bai ko wani ya ce ina? China sai ina kuma India sai ina kuma to za mu ci gaba da yin haka mai tayin haka amma da wuya da kyar mu zo kusa da inda amsa take. Waɗanda suka ce Najeriya ɗin to sun ɗan duniya kaɗan amma ba Najeriya ba ce ba. Nijar ita ce ɗaya a duk duniyar nan inda Allah ya yi matanta wato a albarka haihuwa a duk duniya. Wannan kuma wannan matsayi sun rike shi kusan shekara 10 ina bai da su. Akwai wannan kasida wanda suke turo mini USAID ne su da suke da ita, World Population Data Sheet. Maganganun da malam ya na cewa nan da shekara 30 da kuma shekaru 35 Najeriya ta ce za ta zama na uku, duk waɗannan hasashe yana ɗaya daga cikin waɗannan a kasidun gane wani malam. Country ɗin da ke da highest fertility wani duniya gashi nan wurin Nijar ne wato. Kuma nan da shekara ta kaɗan Najeriya ce za ta zama ta uku. Gashi yanzu sun samu albarkatu na man fetur da sauransu. Inda za mu lura hasashen da yake cewa ɗin sun hana mu yi haka wanda suke amfani da su kiyasin da suke hana mu yi. Kun tuna da an ta cewa to Nijar akwai yunwa ko? Mu muna zuwa Nijar wato. Allah ya musu albarka ni musamman ma akwai lokacin da wani lokacin shekara daga can ake kamun dankalin turawa to. Saboda kan turawa su wato manyan ne amma wahi namu na nan na Jos da na Hunkuyi abin nan wato.
abincin da suke ci kusan in mutum ya je Nijar ɗin zai ga cewa to abubuwan da ake nuna mana abubuwan da ake cewa mainstream media su CNN su Al Jazeera su shaidanu makaryata su BBC nan ƙarya suke yi wallahi abubuwan da suke zuwa suke faɗa wallahi ƙarya ne sai a zuwa ɗan ɗauki mutane a tattara su a ba su abin a zo a dungurar da kan kamar ƙasa a nuna cewa to kamar duk ƙasar ne haka ƙarya ake yi mutane da ake samun marasa lahiya abin nan ana ƙoƙari ne a zo a canza musu abubuwan da suke ci na abinci a zo a rika sa musu waɗansu abubuwa saboda a zo a dan kufar da abin da ɗansu wato yawa a nahiwa akwai abubuwa waɗanda na biyu na makarce-makarcen nan da dama inda aka turo turawa su zo dogon dutse maraɗi da magaran da sauransu a zo ana a kan intanet ne na biyu su haka yadda ake danne wasu ana masu polio ana ko ba su guba cikin abinci da sunan taimako an jar wato abin da suke cewa da faransa ce ONG su NGO ma za ga wasu da ɗirka motoci da antena irin zabga-zabga abin da haka suna yawo cikin daji suna ba matansu Allah kaɗai ya san abubuwan da wanda suke ba su wato dan a zo a dan su to inda za ku lura cewa to Najeriya ta arewa da Nijar da kudancin Nijar kusan duk jinsi ɗaya ne mutane ɗaya ne to abin da ya shahi can wurin shi ne shi ya shahi na nan wurin mu ne kusan na biyu wajen haihuwa a duniya ɗin wato matanmu an kawo da gundai da dama to waɗannan abubuwa ɗin su ne nake nuna ɗin cewa to dole ne mu zo mu yi tunani mu haɗa ɗaya da biyu mu samu wato wani lissafi mai kyau wato waɗannan su suna da yancin da za su zo su yi irin waɗannan tunanin amma mu kuma in muka yi sai a ce conspiracy theory akwai wani baturi Alex Jones kullum yana redo in kuka ji abubuwan da yake aikin da yake yi inda za a ce a samu musulmai biyu ko uku a Najeriya abubuwan da sun burge to kusan kullum yakin da suke yi da Amerika wannan yakin da ake ba wani kada da ba akwai wanda da suka ji Amerika inda za ku duba akan a Google haka ku dubo fluoridation amphibian gland haka fluoridation America da ta ɗaya da cikin kasashe 8 a duniya inda suke sanya wani fluoride cikin ruwa ko zai dalili wai don wai hana wani irin cin zuma din nan ko kuma ramin ruwan haƙura dalili suke nan to amma kuma an gano cewa wannan fluoride din yana da illa sosai wato yana kawo abubuwa da dama shine America din suke tawada da shi inda za ku duba intanet za ku ga cewa to yanda ake yaƙi da polio a duniya haka suke ta yaƙi da fluoridation din da abubuwa da dama wannan wani fage ne kuma wanda na abin da wato abinda kuma nake son masu kwamfuta da kuma ɗalibai su yi malam ya yi magana ta wata mujalla Money ku duba ishu na Disamba 1996 da kun yi gugulin din shi za ku ga sun yi bayani musamman wadataccen wajen shahi 9 a game da polio duk waɗannan mutane duk waɗanda ya karanci wannan da fahimta da basira in Allah da zai iya zuwa ya lakca kan polio wato wannan mujalla din ta ne ba musulmi suka yi ta wato Disamba issue ta 1996 in ka google Money you see za ku ga cewa to America din ko kuma al'umma ta kasu kashi biyu yanzu ana magana din cewa to wannan wada din wato mutane ne akwai abin da ake ce ma eugenics sai in mun zo lacca ta turanci ne kila za a abin nan malama maganar magana sanga ɗazin su ba abin da suke so ba a zo duniya kaɗai a kashe duk baƙaƙe sai mutane waɗanda kawai suke da tunani irin nasu turawa masu jajjaye da masu abu an saka da masu hanci masu tunani kamar a idan su da sauransu munan wurin duk ba mu da kyan gani wato ba abin da muke sai cin abinci ba mu da kere-kere shekarun jiya ne na ɗauko wani musharaf ambasada ok sorry da alkan yanci muku lokaci wato su suke kawai mutane masu tunani masu kwakwalwa su kadai ya kamata su zauna nan duniya duk wanda bai da tunani bai da kimiyya ya kamata a ce kar ya zo ya ci abinci ya tsara wuri ya abin da wato to shi yasa ɗin suke son su kayyade abin da duk yawancin mutumin da yake
akwai wani abu wanda na so in tura ma malam wanda ya kamata a tura. Bill Clinton ne aka buga shi a intanet, an turo mai shi ne. Abin da shike cewa yanzu yawan mutane ya kai biliyan 7, saboda haka dole ne su target ɗinsu biliyan ko ne kiyasa su 6 haka, wannan biliyan guda ɗaya ya kamata a zo a girbe su. So saboda haka shine wanda ke ba da sharhi din cewa to duk wanda yake bai da balidi yana da takaitaccen tunanin da har ya bari aka ba dan shi polio da shi da dan shi, to su ne kamar dama su gushe su ba abin nan sun sa wanda yake wato yana da, saboda su ba su ba su ba su shan ruwan famfo wanda suke zuwa wannan mai flora din a America, duk yanci abubuwan nan ba su to ne an tambaye shi da sauransu. Abubuwan da muke samu mai magana a kan shi shine waɗannan abubuwa ɗin muna buƙatar cewa to da ana da annabi idan mutane suka samu irin tambayoyi daga abin ko na kimiyya ne ko na abin nan a zo a rubutun mu tambayoyi ko kuma ƙwarfe-ƙwarfe abubuwan da mutane suke faɗa don magani don mu mai da musu da martani wato muna son mu zo mai da musu da martani. Akwai waɗanda suke wani ya awani da wani suna bogos ne haka bayan mun dawo daga sakamakon a intanet da zuma yana tawowa na ɗan karanto shaka ya rubutu da gani cewa to ba ɗan Najeriya bane bature ne akan binciken da ni na akan intanet ne ya reply haka ya mai da wajen shahi 10 nawa, to shi ne muka maida mashi da waɗannan abubuwa to ƙoran na waɗansu su wato so muke mu ji don mu maida masu da martani kuma su san ɗin cewa to ka san shi makaho bai san kana shi ba sai ka taka shi. Idan aka bari za su rika zuwa suna rudar da mutane, za su rika rudar da mutane. Akwai wato bayanai na ilmance na kimiyyance wanda za a iya zuwa a nuna cewa to akwai ka'idoji na kungiya ta hada magunguna wanda suke sai an bi su. Bai kamata a zo a ce a ba mutum magani babu ka'ida ba, inda magani ne duk magani yana da ka'idar shi. Wa aka taɓa zuwa za a ba allurar polio aka gane ka'idojin shi? Wa aka taɓa zuwa aka nuna mai cewa to in mutum yana zawo ba a bashi, in mutum yana zazzabi ba a bashi, in mutum in aka maka allura aka ɗiga maka guba polio bai kamata ba a yi maka wata allura ba sai kayan wajen sati 2 ko 3. Bai kamata ba ka hau keke ka faɗi, za ka samu trauma. Bai kamata ba ka ga su na ka'idoji da dama. Sai an faɗa ma mutum cewa to ga inda shi, kuma sai an tabbatar da cewa to mutum bai da irin wannan launayin, sai an tabbatar da a mutum ƙosashe ne. Gashi mun abu da ɗin cewa to kashi 47 cikin 100 in ya samu illa ga dokoki wanda malam ya faɗa da ba mu da su. India wa anemidiya wa aka taɓa diya saboda mun san cewa wato nan wurin kawai in aka buge dan mutum ko ya samu sha'ina ko mutu shi kenan kawai za a ce ai Allah ne ya kawo wato. In da lokacin da za a hita a yi vaccination sai sun ɗauki sample ɗin sun tabbatar da ingancin shi. Mu ba mu yi nan wurin sai dai ka ta cinna ma jama'a haka ai ta basu abin da muke cewa duk maganin da zai zo bisa ga ka'ida da kuma doka ta Najeriya da kuma doka ta duk duniya da in aka shigo da abu ko me ka shigo da shi Najeriya sai kasar sun duba shigo a port haka an duba kwantena in ko magani ne ko abinci sai na ta duba to duba wannan akwai ka'idojin shi komai akwai yadda ya kamata a duba shi. In dai magani ne in abinci ne ga ka'idoji. Shin ana yin haka? In ana yin haka ai mutane ya kamata a yi musu bayani. Muna da yanci mu ba so mu aka yi ba ko in kuma ba abin nan to wanda ke so a yi mashi mu mu ce abin nan ba wato kamar yanda mu mutum ne samu wanda ke son a yi mashi amma kuma wanda bai so a bashi. Abin da muke kira kenan wanda ya gamsu mu ba hana wanda za a ba allura polio ba, wanda ya gamsu hankali shi kwanta da shi kenan a yi mashi. Amma ni da hankali na bai kwanta ba a yi madiyana, ni ba a yi madiyana an sani ba a yi musu kuma suna nan lahiyar sallau ba ta yi madiyana ba wato saboda ban yarda da ita ba wato. Saboda haka wanda a bani in zauna ni da diyana lahiya na wato kuma in Allah da ba akwai gwamnan da muka je muka mu bayani ya zo ya tambaye mu shin akwai wata hanya wadda za a iya zuwa a nake ce musu kwarai da gaske da akwai mana banda ba da wannan nake ce ne akwai a zo a inganta a tsafta duk inda kuke da a inganta a tsafta a kyautata ruwan sha
a zo a inganta kuma abinci haka wato yara su samu abin kazari da sauransu za ga cutar ta gudu wato muke cewa akwai garinka inda muka je aka samu cewa to yara 10 sun kamu da polio 10 gari guda kawai guda da muka je garin sun katar da rijiya ɗin ce ba kwakwa da ce ba rijiya ce irin budadden bakin haka duk da kwatani na gehenta da agwagi gehe guda can gehe guda yara na kashi guga ya ɗauka a jihar da ita ƙasa muka ce da aka zo garin nan aka ga yaran duk sun amince sun abin nan sun bushe in aka ba yara haka duk yaron da aka ba zai kwana 20 zuwa 30 yana hitar da ita in yi bayan gari wannan bayan garin zai kowa cikin ruwan shan su to wadda ta hito a kimiyance ta rikide shi ake cewa mutation dama wadda haka sai cikin wannan cikin kankara cikin ruwan sanyi an ita ake cewa attenuated wato to an lallasa ta to idan ta shiga cikin ciki sai ta koma kamar da shi ake cewa reversion yau reversion sai ta koma yan take da sai ta yi karhi ta bada abin to in aka hitar da ita ce ake cewa mutant za ta iya ta sanya shan inna shi ne ake cewa kasashen da suka ci gaba sun kyautata muhallin sun tsabtace shi suna ba da ruwan sha idan misalin ba a ci kwayar polio ba ta baki sai a zo duk wadda take a bayan kasa din sai ta mutu kowa ya huta ko ba shi kenan ba nake cewa da a zuwa kawo hannura polio duk ka bi talakawanka ka ba su ruwan sha mai kyau ka ba su abinci mai kyau ka ba su tsabtacecen abin a tabbatar da suke cewa to babu wanda ya ci abinci wanda yake ya gurɓata da bayan gida ko kuma ruwan shi bai gurɓata da bayan gida ba in Allah da ba wanda zai kamu da polio because haka ne aka rubuta a ka'idarta sai an ci ta da baki ina ganin cewa to ya kamata abin kamar yadda malam ya faɗa akwai bayanai guda biyu mabambanta wanda muka so mu kawo su wanda yake tura din ne suke kawowa kuma da abubuwan waɗanda suke faruwa a nan ƙasashen wato kamar yadda wasu ke waɗa suke zuwa suke nuna cewa to ai mu ne umar haba isin polio duk duniyar nan har wani bature ma very beautiful abin nan a shi ke cewa polio ta da turanci polio Jones war on terror wato a polio ta shiga sahun yaƙi da ta'addanci wato in mutane suna so su ga abin nan a duba a ɗauke shi da a hankali www.breakfornews.com/polio /Jones war on terror www.breakfornews breakfornews.com /polio Jones war on terror Jones polio Jones war on terror wannan on terror amma tsakanin kowane a yi dash abinda wannan shi marubuci yake faɗa a gurguje cewa to idan ka cire weapon of mass destruction ka sanya polio ya kawo bayani mai tsawo haka inda yana bai taɓa zuwa Najeriya bai san inda take ba amma in ka ga yanda yake wato abin din musulman Najeriya cewa to yanzu an zo ana faɗin ƙarya wani musulman Najeriya suke baza polio ko ina da ko ina wannan ke cewa ba taɓa ganin hauka irin wannan wato gadilan da ke kawo polio kirsa ne ba Amerika akwai mutanen da wani wanda ya baro Amerika muka haɗe da shi nan Kaduna ya zo kawai ke cewa shi ya ga kasidu da kuma rubuce-rubucen da muke on internet yake cewa sun burge shi muka haɗe da shi a Constitution Road nan Kaduna muka haɗe da shi haka muka rarraba abin abubuwa da dama ba musulmai bane waɗannan amma mutane ne Catholic wanda suka san makirci da kuma sharrin tura amma mun sai a zo ana cewa ai mu musulmai muke kaza to wannan bai kamata mutane wai mu rika jin tsoro ko kuma koyi ba kunya ba tsoro faɗa ne ko kuma yaƙi ne ko dai mu zagi damce ne shi ko kuma abu buge mu wato saboda haka ba wai ba su da niyyar bari yaƙi ba wai na takobi ko na daga a'a yaƙi din na ilimi na karatu you see saboda haka
ya kamata a ce ɗaliban na ilimi haka su zage su gano hanyoyin da ake ana abin kuma su rika mai da martani kasu ji kowa ko tsoro daga harko dama za a zo abin da kai da ƙauye ne za a kunyata ka za a zo a tsoratar da kai duk waɗannan hanyoyi ne intimidation ridiculum da sauransu a zo a nuna cato a rika nuna cato kai kana da kai ba ƙauye ne kai ba abin nan bane musuluncin nan gashi in baka abin nan ba sai a zo a rika tsoratar da kai kuma wato a kawo mutane jijiyar kamar wanda ma na faɗa mun je kuru an gayyace ni kuru jos na wurin lokacin da na je haka da harko tunafu sun rubuta man takarda ne ta gayyata nisp na wurin policy and strategic study saka cewa to da ala da adabi in zo in yi bayani in wayar masu da kai game da waɗannan abubuwa ɗin na polio da sauransu na ɗauki abin da to dama sai ka ba da takardu na rubuta ƙasi da wajen shayi 30 na aika musu suka buga don su rarraba ma su participant din tun da manyan mutane ne daraktoci ne su manyan soji duk dai masu hannu da shiri dai na Najeriya masu fada aji masu kubba susa silba a jibili din su class na 25 haka na dauka kawai ni ne zan je taro haka haka ina zuwa da tsohon mota ta kirkir na shekuru na abin na aji sai na ga motocin usaid wani ne har daga Geneva an kwaso mutane daga Kamaru daga ina ne daga Ghana ni kuma ni kadai da abin nan wallahi da na ga mutane na ga abin nan kawai sai na zama intimi sai na kawai sai suka yi mani kwarjini wato nake ce a to waɗannan mutane ai da sun gaya mani cewa to sa'in sa za a yi ai da na shirya wato nake cewa to amma tun da na zo bari in zo kawai in sare su in ma karu tun da ni wani abin nan ne haka bari in karu kila akwai abubuwa waɗanda suke ni ban ma sani ba bari in ji wato daga Geneva mutum ya tafi bature daga Geneva ya zo nan wani ya tafi daga Zaria da aka zo haka aka gabatar da mu aka abin nan da kuma na ɗauka wani function sai na ga mun shiga ɗaki guda haka aka zauna na zauna can guda aka ca in zo kusa da su haka na zo high table irin haka wato aka zauna na rabe gehe guda suka zo sai suka fara abin ɗinsu da fafuwan ni dama na bada na haka da suka fara bada nasu abin sai ya bani haushi na ga cewa to waɗannan mutane bai zai sanya wa a kawo da na zo da kwamfuta ina da na nuna muku a presentation nasu waɗansu abubuwa shirme sun ɗauki sun raina mutane wato abubuwa ne suke ta nuna mu waɗannan mutane wato wani tashi shi kuma daga amerika shi kuma ya zo ya babu nashi shirmen haka wai ga dalilin da muke samun ba magana da ta kawo kake na wato wanda yake dan gane din ma shi ne ya ɗaya kokari ya zo kawo abubuwa na kimiyya da hankali haka kaɗan wallahi wannan sai ya bani wato wani irin ƙarfin abin wato wallahi ma na tashi bayan na gabatar da su sai nake cewa to da na zo in yi bayani ne game da abubuwan da na rubutu haka to tun da na riga na rubuta shi kuma cikin turanci ne ba zan so ba in magana tunda kowa na an bashi maganganu ne zan yi lokacin da na maida masu da martani ne cewa to waɗannan mutane ba san abin da suke ba kuma mu sun rena mu kuma muka zo na nuna musu waɗannan maganganun da aka yi nake cewa muna neman amsa kuma na nuna musu cewa to ni na yi bincike kuma ga bincike na su ina nasu kuma suka faɗi ƙarya suka ce wai WHO ba ta da procedure me yake ce procedure da Hausa ba ta da hanyar da wai ake zuwa wai a yi tantance wai ingancin polio nake ce to ni ina da shi na samu shi a inda kuma gashi na nuna musu na kuma ce ita wannan hanya din kuma muka samu waɗannan maganganu na gurbata kashi ɗaya ne muka yi magana shi ba abinda da turanci ake ce na chemical contaminants ba zo jin biological contaminants ba wato bai magana su ba tun wannan rikicin da ake ba a zo kansu ba wanda suke su ne ma suka yi illa su ne suka yi illa to kuma akwai wato hanyar da ake bi ta a tantance su za mu zo kansu ma saboda an yi bincike kansu sun rike nasu mun rike namu sun sani mun sani wato amma muna bayani kuma in Allah za mu jama'a bayani wato to
to saboda haka wannan na kawo wannan ne saboda kada mu ji tsoro haka abu ne wanda zai iya faruwa ga kowa kada mutum ya dauka cewa to ai shi bai sani ba duk yawancin mutanen nan wanda kuka ga cewa to su abin nan sai in kun abin da su lokacin ne za su faɗi nasu in ma baka sani ba ka rubuta in aka haɗu sai a tambaya wato yes akwai lambobin mu a ce wani ya ce kaza menene mun sai in Allah da in ma mu sani ba za mu bincika sai mu abin sai mu ce ka ce mai kaza wato saboda haka ya kamata in dan to insha Allah yes insha Allah to Allah ya saka da alheri wato na to na ba wani dogon bayani kamar yadda muke karfafa ma juna gwiwa ni kaga shi gara shi kwararre ne amma ni ba kwararre ba amma suna zuwa wuri na nima akwai wasu jami'ai biyu likitoci daga World Health Organization wanda suke su ne ke jagaba na polio a wata shekara suka zo wurina ai an samu dan wani rashin fahimta ne game da polio nan shine muka zo mu tattauna suka dan yi bayanansu to ni abin da na ce musu ne ba daga World Health Organization kuke ba suka ce na ce ko da kuke daga ba ita bace ta sa aka kago kwayoyin HIV suka zuba wa mutane a wasu vaccines aka aika zayyar wanda da takarda ga William Douglas abin da ya faɗa ga London Times abin da ta faɗa ga su sai suka shi mun ce to wallahi mun ko biskit ko ka kamun ba na ci biskit dai sai dai wani amintattun mutane sun yi bincike sun ce ai ba komai a ciki saboda aka ni ba da nan amince muku to wallahi wannan ba wani dogon bayani ba ni ba wani kwararre ba amma suka shiru print out to amma dai yanzu dai dole a samu inda za mu daidaita mu samu wai common ground na ce za a iya samu to menene shi na ce to ku kira duk likitocin da kuka yarda da su mu kuma mu kira wanda muka yarda da su su haɗu su yi test su samu bakin su ya zama ɗaya amma kafin wannan lokacin addinin mu ya nuna mana duk abin da kake kokonto ka bashi da ama yi ribuka ila ma la ribuka akan wannan muke ni kuma kan shi zan ci gaba da gaya wa mutane ko kuma ku je ku ta farfaganda ku amma farfaganda muke bane shi ko ne kuke ku je gaba dai wallahi akan haka suka fita to saboda haka abin da nake so in ce ba su da wani katabus akwai ta bayani rikiya ma na ga kwanan nan ta sarkafi Najeriya na jin ta zama kwararriya ma har ta rubuta littafi kamar da na ga muku the politics of polio in northern Nigeria siyasar polio a arewa duk kuma karerai ki take faɗa ni ya ɗauke ta yan leƙen asiri ce tunda akwai lokacin da ta zo garin nan ta zauna a cikin gari kusa da fada sarki hanyar fada nan ta kama gida ta zauna ita kuma a lokacin bincike take akan kai da iyali to saboda haka ni na taɓa tunanin da wani mu rubuta mata wasiƙa ta abin da mu tsoratar da ita mu ce za mu kashe ta ba da tashi ba ba wai za mu zartar bane amma tana gani na san gudu za ta yi saboda na san zamanta sharri ne a nan zamanta ya sa ta ɗauki waɗansu 'yan Najeriya aiki suna nan kuma suna ta musu aiki ni na sani akwai wanda ga likitoci ne ƙwararru sun bar aikin likitan saboda kuɗin da suke samu akwai cikinsu wanda na sani an ce sai ya ba da kwangilan miliyan 100 to kuma duk tare na ga suna aiki a wancan lokacin to saboda haka kar wani abu ya firgita mu in abin da muka sani mun yarda da cewa shine gaskiya kowaye wallahi duk abin da za su gaya maka duk ƙarya ne abin da za su faɗa kawai abin da zai inganta hanyar da suke samun kuɗi su kuma ba maslahar al'umma ya dame su ba wallahi tallahi abin da ya fi damun su 'yan kuɗin da suke samu kuma ni mun sha ba wai wannan ta hanyar lafiya kenan ta hanyar sha'anin lo da waye za ka yi ta buga da su akwai wanda muka je a Kaduna wani workshop ko da ke na alkawarin irin waɗannan ƙungiyoyi insha Allah da wahala in je sake cikin na taro in je dan so suke su je a ga sunanka a ciki a ce to ai shikenan wannan abu yayi daidai tun daga sunan wani ma a ciki